Za ka ga yadda ake harkar mallam gidan kaji. Ok, haka ta? Ga Alhaji fa ba shi ma da budurwa ballanta. Ai shi bai da kowa daga gansa, bai da kowa. Fanko ne haka da Sadiq Salis Production. Mace kyakkyawa ku kira ta da Zara, ga ta san kowa kuma ba ta gadara, ta wayar baiwa mai diriken sura, kike ɗibin kewa ba ni babu larura, ba zan bari ki ba, Allah ba za na guje ki ba, idan kuwa har haka ya kasance ba na doron a cikin mata dubu, duk wani mai so baya son arabu, tunda abu ta zama matar hagu, babu abin da ya gagari rabana sarki Allah. Makiya ku bar mu huta, tunda muna kaunar junan mu ku bar mu karkuwa da so na gani laifi ne abu hankar ya kazanta. Maganar aure an gaskata, an sa ranar aure kamar yau ne za mu shige daga. Ai so yayin rana tun daga rabona nima.